Allah ya ce su din nan ba za a tauye musu komai ba ko gaida wani yayi a hanya za a bashi ladan amma wani abu a duniya da a bashi yace wa hum fi halalin kasu ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar Allah ya ce irin waɗannan ba su da wani abu a lahira sai wuta wa habita ma sana'u haka ne wa habita ma amalu ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malu Allah ya ce duk abinda suka aikata na alkhairi a nan rayuwar duniya ba tacce ne gurbatacce ya lalace ya lalace ba su da rabo a lahira ba su da rabo a lahira me ya ta musu fifita duniyarsu akan lahirarsu to tunda wa duniya suka kwallafa mare ko aikin alkhairi suka yi Allah ce sai a biya su a nan rayuwar duniya ba mun karanta a karatunmu na kwana uku da ya wuce ba waɗanda idan aka jarabci musulmai da jarrabawa ana kiran musulmai su koma zuwa ga Allah su yi imani shikenan sai su dinga nuna kafirai suna cewa to ai waɗancan kafiran su ba su ma san Allah ba yayi waɗannan fitintunun ba su addabe su ba a'a ai shi Allah arni in ya kai arni ko aikin alkhairi yayi a duniya ake ba shi kayan sai ci a duniya ake ba shi kayan sai ci Sayyidina Umar ne yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganin halin da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a ci babu abubuwa sun matsi taburmar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwanta akan ta hatta shata a jikinsa yace ya rasulullah ud'ullah an yuwassi' ala ummati ka roki Allah ya yalwata ma al'ummarka ud'ullah an yuwassi' ala ummati fa inna farisa war rum kad wussi alayhi yace ga can farisa ga can rum an yalwata musu duniya suna rayuwa a cikin walwala wa ubud dunya an ba su duniya wa hum la ya'buduna allaha basbuta ma allah annabi yana kishin gidane sai tashi zuwa yace aw fi shakkin anta ibn al-qata yace kana kokonto ne akan abinda allah ya tsara mana ulaika qaumun ujillat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya yace ai su wadancan da kake cewa suna saba ma Allah an ba su duniya rabon su na lahira aka dauko aka ba su a duniya su cinye jama'a mun fahimta kar ka yadda wani wanda bai san addini ba wai yace maka to ai ga wadancan su ba san Allah ba ba su bautan Allah ma amma kuma su ba sa cikin wannan masifa idan mutum arne ne abinda a duniya abunda za a bashi a lahira a duniya ake bashi kayan sai ci hadisi ne ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna allaha la yazlimul mu'mina hasana allah bai zalunta mu'mini kyakkyawan aiki dukkan kantan aiki yu'ta biha fid dunya a duniya zai mishi alkhairi sanadiyar wannan kyakkyawan aikin wa yuthabu alaiha fil akhira sannan in an je lahira kuma ya bashi ladan aiki jama'a mun fahimta inna allaha la yazlimul mu'mina hasana annabi yace allah bai zalunta mu'mini kyakkyawan aikinsa duk aikin da mu'mini ya aikata allah zai biya shi yu'ta alaiha fid dunya a duniya allah zai mai sakamako na alkhairi akan wannan kyakkyawan aikin wa yuthabu alaiha fil akhira in an je lahira ma allah ya biya shi shi yasa da kaji annabi ibrahim allah na cewa wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin wa innahu fil akhirati lamina salihin annabi sai yace wa ammal kafiru amma shi kafiri allah ya tsare mu fayut'amu bi hasanatihi fid dunya allah yace duk aikin da kafiri yayi ana ciyar da shi ne a bashi lafiya a bashi jin dadi a bashi walwala a nan rayuwar duniya ya zo ya sa an yi bohol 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 ya raba gidan sauro ya kawo dauki ya kawo gudumawa annabi ya ce to za a inganta mishi rayuwarsa ne a duniya fa yut'amu bi hasanatihi fi dunya za a ciyar da shi ne a shayar da shi a bashi walwalar rayuwa a nan rayuwar duniya hatta idza afda ila al-akhirah har lokacin da zai karasa
zuwa lahira kuma lam taqullahu hasanatun yu'ta biha khaira zai zan bashi da wani alkhairin da za a bashi sakamako akan ta ba shine ma'anan wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari ba alladhina kafaru 'alan nari adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ الله يتي ويوم يؤرض الذين كفروا على النار رانر دزا بجرر دا كافرين أكاموتا غاسو غاوتا غاسو غاوتا الله سيتي نسو أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا kuncinye dukkan dada dan al'amuranku alkhairanku duk kuncinye su tun a rayuwar duniya to ba a duniya aka ba su kansu adhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha kun jidadi kun wala a rayuwar duniya da rabonku na lahira da kuka aikata ayyukan alkhairi a duniya jama'a mun ji Allah sai ya ce fal yawma tujzauna azabal huni yau za a muku sakayya da azabar walakanci bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi haqqi saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai wajen karban gaskiya da yin imani a bayan kasa wadima kuntum tafsukun da fasikancin da kuka kasance kuna yi Allah zai ce yana asakan ya muku da azabar walakanci yan kuma muna fahimta shi kafiri din bai yi imani ba duk alherin da yayi a duniya ake ba shi kayan sa ya cinye saboda ka wanda ya zabi duniya akan lahira wallahi yayi asara yayi asara kuma ita duniya kar ka dauka wani abu ne da take da tabbas ka san inda matsalar duniya ɗaya ne shine baka san randa zaka mutu ba matsala ne ko ba matsala ba matsala ne Allah a Qur'ani yace wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun Allah yace wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wannan rayuwar duniyar Allah yace bata kasance fa wani abu ba face wasa da shagala wasa wasa zaka je gida ka samu danka ya dauki kara ya hawo yana sukuwa me wannan wane ce doki na kai ai ka san ba doki ba Allah ya ce to haka rayuwar duniya take yadda kaga dankan nan ya dauki wannan karan doki in an kwace zai yi kuka zaka ganta da yan yarta a ce wannan mai tace ƙettan wata mata kalmi ne kuma ƙettan kai kuma ka san ba ƴa bace Allah ya ce to haka rayuwar duniya take kai ma in ka dauka da gaske ne zaka sha mamaki zaka sha mamaki Allah ya ce shagoli ya ce kawai wasa ce kawai wa innal akhirata lahiyal haywan Allah yace kun ga lahira nan ne rayuwa ta gaskiya Allah sai yace law kanu ya'lamun ina da bayi da su san da haka wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun wa ladarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun Allah yace afala ta'qilun Allah yace rayuwar duniya bata kasance komai ba sai wasa sai shagala yadda kaji yace wasa shagalan nan haka ne kuma ita tsarin ta kenan haka Allah ya tsara ta wata kila asatin da zaka mutu ma sai kai kuka komai ya ba sa kuka yaro sai yana kuka baba ce kai shiru shi ma baban tare sai shiga daki yana shi a duniya saboda ka ita duniya misalin ta kamar ajin jarrabawa ne an samar da wani katon hall da za a tara dalibai su jarrabawa a ciki
sai aka ba da lokacin da za a gama jarrabawa. Idan wannan lokacin ya cika, ko baka rubuta komai akan takaddanka ba, da a tashe ka ko ba da a tashe ka, da a tashe ka, to ka dauki wallahi duniya haka. Amma in ka dauka waje ne da zaka zo ka shandiki, to zaka sha mamaki. Duk waɗanda ka ji a Qur'ani suna cewa Allah a dawo da mu, Allah a dawo da mu, Allah a dawo da mu, sun dauka dama wajen zama ne. Yanzu da suka gane abun ya zo ba gun zama ba ne, sai su ce to a dawo da su, su yi abinda aka kawo su don shi, da a ba su dama. Ina jin a cikin suratul Yunus Allah yake cewa man kana yuridu hayatad dunya, wannan dai hatta idza akadatil ardu zukhrufaha inna ma sarul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta kin sarki yace innama mathalul hayatid dunya iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu me duniyan ne zai fadi ya duniya take, kai baka isa ka zo da wani bayani akan duniya ba sabanin bayanin da Allah yayi akan duniya, haka ne ko ba haka? Innama mathalul hayatid dunya, Allah yace iyakar misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, Allah ce kamar ruwa ne da muke sauko da shi daga sama. Fa khalaqa bihi nabatul ardi, iri da yake cikin kasa, ciyayi, ganyayyaki, shuke-shuke da aka yi, Allah ya ce idan ya cakuɗa da wannan ruwan, jama'a kuna fahimta? Kama in anzalnahu minas sama'i fa khalaqa bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu, iri wadda in ya tsiro, shuke-shuke wadda in sun tsiro mutane da dabbobi sukan ci, to idan ya hadu da wannan irin ya tsiro, da wannan ruwan ya tsiro, hatta idza akadatil ardu zukhrufaha, har sai kasa tayi ado, wazayyana tayi kulliya, ma'ana tayi kore shar, wa zanna ahaduha annakum qadiruna alaiha, manoma sun sakankance bana kan damina ta aikyau, bana kan za mu samu amfani, Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara, Allah ya ce al'amarin mu sai ya zo mu gonar a cikin dare ko a cikin wuni, faj'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi, sai mu mai da gonan girbabbiya, ma'ana lalatacciya ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriya sharbin, Allah ya ce misalin rayuwar duniya ke kamar gona ne da ruwa ya zubo, iri ya tsiro da aka shuka, wadda in ya tsiro dabbobi da mutane sukan ci su rayu, sai da waje yayi kore, amfani ya taso, ma'abuta gonaki suka tabbatar bana kam damina ta kai labari, Allah ce sai su wayi gari ba komai a gona. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki-daki ga mutanen da suke da zurfin tunani, in ji Allah. Haka rayuwar duniya yake, duk abin da kake ganin kamar ka isa, kamar ka isa, kamar ka isa, sai ka ga saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan, ka je ka tambayi masu shekara 60 ko 70, wannan settlin din tun gama makarantansu suke ta maganarsu har yau. Ka gama makaranta ba kai settlin ba, yanzu ka yi ritaya ba kai settlin ba, yanzu kana jira in ka karɓi benefit ne za ka yi settlin?
haka take shigo shigo shi yasa Allah sai dinga cewa falata burannakum alhayatu dunya kar ku bar rayuwar duniya ta ruɓe ku wallahi da ka iya zuwa ka rayu a duniya ka shekara 80 wanda ya shekara 80 dai ayi ana duniya zaka iya zuwa duniya ka shekara 80 a duniya turran da ka zo har ran da ka cika shekara 80 din ko wajen zama inda ya samu kake zama ba inda kake so ka zauna kake zama tufan da zaka sa sai dai ka sa wacce ta samu amma ba wai ka sa wacce kake so ba abinci sai dai ka ci wanda ya samu ba wanda kake so Allah sai diba ma shekarunka 70 80 sai ta zuke 60 a ciki wallahi ko ruwan sha ne ke wata baka ruwan sha sai dai ka sha wanda ya samu amma ba ka sha wanda kake so Allah ya ce kar ku yadda ta ruɗe ku shi yasa in ka tashi rayuwa doctor direct kawai ka tafi ga abin da yake rayuwa abin da ya yiwu a duniya ya yiwu abin da bai yiwu ba wuce ka tafi abinka wuce ka tafi abinka duk abin da kaga baka da hanyar yinsa ci gaba da tafiyar ka sai kayi gida sai kayi gida don baka da hanyar gida sai ka gagara yin rayuwa kuskure ne ka samu daman ka yin baka yi ba amma in baka da dama kar ka sa kanka a rikici ka ci gaba da rayuwa abin da ya saukaka a rayuwa ka je ka yi shi yasa in baka da ajiyayyen 10,000 ko nawa ka je ana yanka fili kar ma ka je ka gani balle ka sa kanka a rigima to baka da halin saya me za ka je ka gani in ba rigima babu in kana da hali sai ka je ka gani in ya maka saya amma kai da baka da ajiyayyen 5,000 ka je kana kallo ana yanka fili ya yi da kai ba karshe ka ce bari ka je ka ce ba shi ba abinda ya yiwu a rayuwa kai abinda baka da hanyar ka wuce abinda zai yiwu kai kar ka samu dama kai wasa da dama in kuma ba dama to ka ci gaba da yin abinda ya saukaka wannan zaka zauna lafiya a rayuwa amma in ka ce wai duniya ne yadda kake so to za ta zuke shekarunka kuma bukata bai biya ba duk waɗannan al'ummomi da muka yi ta karantawa Allah ya halakar da su yayi kaza Allah da nassin Qur'ani yace abinda ya basu bai bamu ba amma duk suke auna gashi da nassin Qur'ani da bakin ciki ya mutu da Allah ya matsa Fir'auna mulkin Fir'auna Allah yakan ce wa Fir'auna dhul autat al-autat jam'i ne na al-watat turki Fir'auna shi kadai zai iya zama haka yace yau a kashe mutum 1,000 wallahi da a kashe su ko peaceful demonstration ba wanda yake sai rana ɗaya Fir'auna zai zauna ya sa hannu yace a kashe daga shekara 2 zuwa ƙasa mutum 100,000 kuma a kashe wallahi ko peaceful demonstration ba wanda yake sai amma wallahi da bakin ciki ya mutu sai da ya faɗa kafin ya mutu wa arsala fir'auna fil mada'in hashirin fir'auna ya tura yan gayyata dukkan alƙaryen misira wai za a bi annabi musa da mutanensa yace kowa ya fito a zo a bi bayan annabi musa inna haula ila shirzimatun qalilun waɗannan mutane annabi Musa da mutanensa mutane ne ɗan kaɗan sun addabe ni wa inna lahum lana laga'izun suna cusa mana bakin ciki yana daga cikin kalmomin da Qur'ani ya faɗa na ƙarshe na Fir'auna kawai sai ga Fir'auna ruwa yana can sa jama'a mun fahimta da ka samu mutum ya yi gwamna ya gama gwamna amma yanzu ya fi ka bakin cikin a rayuwar duniya haka ne ko ba ka mulkin yayi ikon yayi amma yanzu in aka hada bakin cikin da yake kirjinsa da bakin cikin da yake kirjinka kai da kake daukan 70,000-40,000 a wata wallahi bakin cikin sa yafi naka haka ne ko ba haka ba haka ne duk wanda ya dauka akwai wani ruhu da in ya je wai duniya za ta daidaita mishi yana wasa
yana wasa ne kai abin da ya dace kai a rayuwa kai abin da ya dace kai a rayuwa kai abin da ya dace zamu zo mu karanta a gaba in Allah ya sa da ka son sai ka son kai yazo duk yadda rayuwa ta zo ka sarrafa ta a haka ka sani addinin ka shine jagoran ka mutuncin ka shine rayuwar ka karki dinin kana son abin duniya kake ka zo da mutuncin ka mutuncin ka mutuncin ƴaƴan ka ne mutuncin tsatson ka to Allah yace man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura sai Allah yace ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا نعم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا ومن أراد الآخرة الله يقول ودكم يكن في اللاهرة بين زعيم مثلا ودك في الدنيا با الله يقول وسألها سعيها سيء أيكي إرن أيكي اللاهرة دم كان سوق الجنة بسوق الجنة نزي بك الجنة بسيك أي أيكي الجنة ومن أراد الآخرة الله يتي ودكم يكي نفي اللاهرة وسألها سعيها يي أيكي إيرن أيكي اللاهرة وهو مؤمن ينام الإيمان دون دو أيكي أرزكين دمتون يي إذن باشي دي إيمان أيكي بنزان الله بارك الله بارك شرعي سكاي إيمان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمال سيد إيمان من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر او انثى الله يتي دو ود يا ايكته كيكاون ايكي namiji ne ko mace wahuwa mu'minun yana mai imani da Allah falanuhyinnahu hayatan tayyiba Allah ce zamu rayis da shi a duniya rayuwa mai dadi wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun sannan zamu yi musu sakayya a ranar alkiyama Allah ce da mafi alkhairin abin da suka aikata sharadi sai da imani sai da imani Allah yace wa man arada al-akhirata wanda yake nufin lahira wasa alaha sa'ira yayi aiki irin aikin ta jama'a mun ji ko aiki ake aiki ake tsayawa zaka yi aikai aiki aiki ake imani da kyawawan ayyuka Allah yace wa huwa mu'minun yana mai imani fa ulaika kana sa'yuhum mashkura ai wa ulaika fa ulaika kana sa'yuhum maqbula Allah ta wannan aikin su abin godiya ne abin yabo wannan aikin karbabbe ne a wajen Allah Allah sai yace kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbi Allah yace duka bangarorin guda biyu man arada al-akhirah wa man arada ad-dunya in duniya wanda da mu su duniya da masu neman lahira kullan kowani daya numiddu haula'i wa haula'i Allah ce muna kyauta ma wannan muna kyauta ma wancan min ata'i rabbi Allah ce daga kyautar ubangijinka wa ma kana ata'u rabbika mahzura kyautar ubangijinka ba mai yankewa ba ce eh Allah bai wata wanda ya nemi duniyar Allah ce sai mu bashi wanda ya nemi lahiran Allah ce sai mu bashi kullun numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbi وما كان عطاء ربك محظورا الله سيجي انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض الله يجي كدوب يد مكا فيفي تساشي اكن ساشي كدوب يرى هذا هو ما الله يرى تنمي جاتا فيفي تساشي اكن ساشي وانا فساري من الله كا
kar ka dinga damuwa wai wani an nada shi shugaba a ma'aikatan ku, kar ka dinga cewa to wai wani takarda yake da shi, ha baka san Allah bane. Idan da mutane sun fahimci wannan tsari, shi Allah haka tsarin sa yake. Idan manzanni ne yakan fifita sashi akan sashi. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah yace manzanni na na fifita sashi akan sashi. Waɗannan manzanni guda biyar Allah ya fifita su akan saura. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Nuhu, annabi Isa. وإن أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك صلى الله عليه وسلم النبي نوح النبي إبراهيم النبي موسى النبي عيسى وأخذنا منهم ميثاقا وَلَنَّ سُنِّي أَكِيَ مُسُ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ هَكَ أَنَّبَاوَا وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَبَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا أَغَرُورُوا الله يفيفي تمكة وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا الْقُرْآنَ عَرَبِيًّا لِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَى duk wani gari da yake duniya Allah a Qur'ani yace Makka ce uwarsa. Abinci wannan ƴaƴan itatuwa wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min nakilin min a'nabin wa zar'in wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwani yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fi al-ukul inna fi dhalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Allah yace wa fil ardi qit'un mutajawiratun, a bayan kasa Allah yace akwai yanki yanki lardi lardi da suke makwabtaka da junansu, amma yanayin wannan lardin ba ɗaya bane da wancan, yanayin wannan wajen ba ɗaya bane da wannan. Akwai inda masara za a shuka in an sa shinkafa an yi asara, akwai inda shinkafa za a sa in an sa masara an yi asara, akwai inda auduga yake ɗauka. Wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin, Allah yace ga nan gonaki na inabi wa zar'un, ga shuke shuke daban-daban, wa nakilun ga nan dabinai sinwanu waɗanda suka haɗa tushe ɗaya, zaka ga dabino biyu amma tushe ɗaya. Wa ghayru sinwan, da wadda kowacce tana tsaye akan tushenta, yusqa bima'in wahidin, Allah ce duka da ruwa ɗaya yake shayarwa. Ruwan da ya daki lemon zaki, ruwan shi ya daki lemon tsari. Inda a harkar technology za a saba musu kowanne da irin ruwansa. Yanzu baka ganin kajin na ce to wannan abincinsa kaza wannan abincinsa. Yusqa bima'in wahidin, ruwan da ya bugi lemon zaki shi ya bugi gauta. Allah sai ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, suma sai muka fifita sashi akan sashi a wajen ɗanɗano inda a ci su. Akwai ɗan ice ne ɗan ice ne, in ka ba da ɗari biyu sai a cika ma leda. Yanzu ka ba da ɗari biyu ka ce a baka yaron Bello ko a baka aduwa ko ɗinya, ai sai a ɗiba ma gaya. Ka je ka ba da ɗari biyu ka ce a baka inabi a wani guma sai a ce ma ba. ƴaƴan itace ma darajar su ɗaya ne, ya da a yi a ce haka ne, haka Allah yake. Saboda ka duran da ka damu wai an ɗaukaka wani, wai kana tunanin meye dalili. Ina maimaita muku, duk yadda ka ga ɗaukakar mutum kowaye, wallahi shi ma haka ya gani. Shi bai isa ya ce maka iya dalilin ba, bai isa ya ce maka don makaranta kaza da na yi ya sa na zama kaza ba. Akwai 'yan wannan makarantar da yawa ba su samu daman su zama yaran gidansa ba, kawai suna kasuwanci ne da abokansa, kawai sai ya ga harkarsa tana buɗuwa, customers ɗinsa suna ƙaruwa, gobe ko jibi sai ya zama wannan abokin kasuwansa, sai ya bi protocol kafin ya gan shi, kuma da shi suka fara kasuwa. Wata dabara ce? Ba dabara ba ce.
in aka ce wani shine liman to shine liman na'am me yasa ya zama liman haka Allah ya ga dama ya zama liman in an ce wani shine ladan jama'a mun fahimta Allah yana fifita sashi akan sashi wannan kuma tsari ne na Allah Allah yace kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura sai yace unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd Allah yace ka duba yadda muka fifita sashi akan sashi kowace sana'a ka je ka duba kowace sana'a ka je ka duba wani furniture za a yi gadaje a yi kaza a yi kaza a yi kaza a wannan harkan yana da jari kusan miliyan 50 wani kuma sai an bashi na kamu abun nan ma kafin ya sanya zai fara aikin haka ne ko ba haka ba inda za a dauko wancan babban mai miliyoyin a zo a musu practical da wannan wata ilimin fi shi kwarewa to Allah ne ya dauka wancan sai ya sauke wannan jama'a mun fahimta haka ne sai ka ga wani bakauye ya zama dan majalisar gari kai haka ne in da ra'a ce shine ma kai sai ka dinga wuce shi kana tsammanin ba shi bane saboda bai yi ruwan hakan ba to da Allah ya ce shi din ne kuma sai a fasa eh duk wanda ka ganshi da alkhairi kai mishi addu'a Allah ya sa a amfana ka wuce kawai ka ci gaba da harkokin ka haka ne ko ba haka ba haka ne Allah ya datar da mu Allah ya ce kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din wa lal akhiratu akbaru darajatin lahira ita ce mafi girman darajoji amma duk wannan daraja na duniya bai nuna wani yafi wani don mutun yafi ka matsayi don mutun yafi ka kudi don mutun yafi ka mukami don mutun yafi ka kasuwa wannan ba shike nuna kuma yafi ka a wajen Allah fifi ko a wajen Allah na alaka da bin Allah da tsoron Allah inna akramakum indallahi atqakum mafi karanci a tsakaninku shine wanda yake ku tsoron Allah in aka je lahira kaga wani ya wuce ka haka annabi ya ce wani kai dan aljanna ne kana aljanna amma zaka dinga daga ido kana hango gidansa yadda kake hango taura saboda ya sha gaban ka aljannan kuma ba iri daya bane ba to wanda yafi ka abun yafi ka yafi ka ko bai fi ka ba yafi ka amma mutum nan yafi ka gida a duniya karka dauka wai yafi ka akwai wata baiwar da kai ma Allah ya maka don mutum ya fi ka babbar mota don mutum ya fi ka duk abin da ya fi ka a rayuwar duniya wannan ba shi yake nuna cewa ya fi ka a wajen Allah Allah ya samu dace Allah ya ce wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila Allah ya ce lalle lahira ita ce mafificin mafi girman darajoji wa akbaru tafdila ita ce kuma mafi girman falala in falala aka dara mutum a lahira to an dara shi in kana neman falala da daukaka da daraja to ka nemi na lahira shine daukaka mafi alkhairi amma daukaka ta duniya ba tana nuna kafi kowa bane Allah ya samu dace sai mu kwana anan sai gobe idan Allah ya kai mu Allah ya datar da mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik